batun matsalar aure. Matsalar aure, cikin batun matsalar aure ba za mu sanya idanu ba. Gaskiya matsalar aure ta yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba. Gaskiya matsalar aure ta yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba. Gaskiya matsalar aure ta yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba. Shi zama na aure fasinna ne ba wai muradin ma'aura ba. Ba za mu sanya idanu ba. An umarni ne mai dan kar mu zamo kamar ba mutane ba. Cikin batun matsalar aure Sai dai zaman yanzu na gama ai masa bangire mai nasibi ba. ba za mu sanya idanu ba. Wasa ake yi da sunnar annabi ya ba za mu yi tunani ba. Gaskiya matsalar aure tun yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da masu Aure da kuke gani darajarsa ba zai yi wa in faɗe ta da waƙe ba. ba za mu sanya idanu Sai dai in faɗi wasu don wasu bai kyautu na furta da baki ba. cikin batun matsalar aure Idan muka ankara za mu lura ba mu koyi da sunnar ma'aiki ba. ba za mu sanya idanu Kaga ba. wannan laifin ne ka ta fare ba kyauta a ce muna yi ba. Gaskiya matsalar aure tun yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da Yanzu masu hakin da ilahu ya sa a kanka ba za ka yi ƙoƙarin ko guda ɗaya ba. ba za mu sanya idanu A gida ba ka kulaci da shanadiya bare a dawo ga mata ba. cikin batun matsalar Ko aure ba wai yayi dan ba hali ba kawai dai ai hakan ne ba zai yiwu ba. za mu sanya idanu ba. Wallahi kama sani lahira wala kiri ba za ya yi ma da wasa ba. Gaskiya matsalar aure tun yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba. Ni tun da na tashi ban taɓa jin yanayi daidai da irin na yanzu Ba ba. za mu sanya idanu ba. Saboda sunnar ma'aiki ta zama ba a maishe ta komai ba. Cikin batun matsalar Kullum da sai faɗa ko saki ba za mu sa idanu ga shirme ba. ba za mu sanya idanu Ko da ba. baitin waka dadime su ba zan kina sa irin gudunmuwa ta ba. Gaskiya matsalar aure tun yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da Yan wasa kowa da irin matsalar shi matan su ma ba su bin ka'idar aure. ba za mu sanya idanu Kullum ba. raini tsakaninsu da mazajen su cikin duniyar aure. Cikin batun matsalar Abun Allah wadai wasu matan ma ba sa fita haƙunan aure. za mu sanya idanu Ki ba. an kare yar uwa karki zama kamar ba mai ɗabi'ar mutane ba. Gaskiya matsalar aure tun yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba. Allahu ya sa a gane a gyara don mu ba mu san matsalar aure. Ba za mu sanya idanu Fatan mu zaman lumana a narke har abada cikin rayuwar aure. cikin batun matsalar Tun da duk wata rayuwa so ake ta karko to bare rayuwar aure. za mu sanya idanu Dan Allah mu gyara ba mu san a kasance sai ka ce ba mutane ba. gaskiya matsalar aure tun yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba. Gaskiya matsalar aure ta yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba. Gaskiya matsalar aure ta yawa bai kamata a ce an ɗauki aure da wasa ba.